Saudiya kun sauke farali, roƙa mana Allah sarki ba ku manta da mu. Mune muku barka da zuwa halin girma na ɗan malami. Kunna daga Saudiya kun sauke farali, kun roƙa mana Allah sarki ba ku manta da mu ba. Allah sarki mai zamani shine wanda yake mun kullum har ya mun lamuni. Yau ma gani da kokogun ubangiji na gwani, waka ce yau na shirya ubangiji na gwani. Ban dama zan rera gun ahali na gari, sun dawo daga Saudiya muna yin marhaba. Mune muku barka da zuwa halin girma na ɗan malami. Kunna daga Saudiya kun sauke farali, kun roƙa mana Allah sarki ba ku manta da mu ba. Ya Allah tsira da salati sai kanin kogarai, manzo na dana mina wanda shi ke da kai, dan sakake mana komai ya Allah ka ƙara a kai. Ga ahali na minista su ma a sanya da su, sun dawo daga Saudiya sun sauke farali. Kun je Saudiya kun dawo yau muna gaida ku, kun roƙa mana Allah sarki mu ba ma da shakku. Mun gode ahali na minista kun yi hajjin da mu, ga hajiya Aisha minista uwa ce gare. Kin dawo daga Saudiya kin sauke farali. Mune muku barka da zuwa halin girma na ɗan malami. Kunna daga Saudiya kun sauke farali, kun roƙa mana Allah sarki ba ku manta da mu ba. Ga ahali na ministan shari'a yau muna gaida ku, hajiya Aisha uwa ce ina gaida ki. Ga Ezel na gane ki barista gaida kai, ga abin falakin kalgo muna gaida kai, sannan ka daga uwar mu sun gaida kai. Ga Hassan da Husaini kuma kun sake farali. Mune muku barka da zuwa halin girma na ɗan malami. Kunna daga Saudiya kun sauke farali, kun roƙa mana Allah sarki ba ku manta da mu ba. Garba ni ne na rubuta kuma har na rera, ina yi muku barka da zuwa halin girma na ɗan malami. Kun dawo daga Saudiya kun sauke farali, kun roƙa mana Allah sarki ba